When 29, you should 4 plus 4 is 29. Like give me 4 plus 4, 50. Plus 4, 50, 29. Hey. 4 plus 4 27. 4 plus 4 29. Ko da irin da kike. Abu yariyan nan wai ta zo ta kan ba ta asamin ba. Wai na ce mata 4 plus 4 equals 50 yariyan nan tana min musu. Wanda ni da ita kan wari ga shiga makaranta ne abba. Abba ina 4 plus 4 kan 27. Nonsense. To mai gida tun daga ka fito ba sai ka faɗa musu ba. Ai su yara ne. To 4 plus 4. Amsa biyu ne. Biyu sai a dauki daya. 4 plus 4. In ba 40 ba to 44 ne. 44 ne. Abba. Domin samun ire-iren bidiyoyin namu na ban dariya, ku kasance da Jala Comedians Jalingo. Idan kina ko kana buƙatar ire-iren bidiyoyinmu, za ku iya tuntuɓa mu ta wannan layin. 0810199 ko kuma shafukanmu na yanar gizo kamar haka: WhatsApp, Facebook, YouTube. Farin cikin ku shine farin cikin mu.